Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma barka da zuwa malamingida.com ma'ana makarantar matasan arewa. Wannan bidiyon wato ansa tambayoyin ɗalibanmu guda 6 kenan yau wanda sun turo mun tambaya cewa malam ka nuna mana yanda ko kuma ka nuna mana alfanun Registan Jaruman Malamingida da kuma baradan malamin gida sai dai baka nuna mana takamaiman yadda za mu yi rajista ba. To abin da ya sa na ce to bari in wannan bidiyon kenan bugu da ƙari zan bayyana mana wayansu ƙarin fa'idodi da kuma garaɓasan da muke a halin yanzu wanda kamar da na faɗa cewa mun kusa kammala duk wani abin da ya shafi wato video da ya shafi wato Corel Draw. Saboda haka bari mu ci gaba. To yanzu kamar da muke kallon fuskan na'uran wato ko kuma ce manhajar mu ta malamingida.com za mu tarar da cewa idan muka gangaro ƙasa kamar da na yi bayani a wata bidiyon da ta wuce na yi bayani akan cewa okay idan kana buƙatar ita lasisin 2024 wanda za ka yi amfani da ita dindindin to za ka iya zuwa nan sai ka danna to sai dai bari mu ga abin da zai faru idan na danna domin in kalli ita wannan bidiyo. Wato abin da za ta fito min a nan shi za ta ce fa wannan inda kake so ka kalla ko kuma wannan shafin an yi ta ne saboda waɗanda suka yi rajista kenan. To idan ka yi wato kai login to za ka tarar da cewa in dai har ba ka yi wannan registration ɗin malamin gida ba ma'ana barade ko kuma jarumin malamin gida ba za ta baka damar kallon wannan bidiyon ba. Bugu da ƙari idan muka zo mu shafin jarumai za mu tarar da cewa mun yi bayani a nan cewa akwai abubuwan da muka sanya a nan wanda na yi bayani a kai. Idan ka ce za ka shiga nan ko ka soke wa'annan bajisin to ita na'uran ko kuma manhajan ba za ta baka dama ba sai ka yi rajista. Yanzu kamar ina ce zan danna DV team din nan da ake sai da ta wajen $86 za ta sake kawo maka wannan bayanin kamar da kake iya gani a fuskan manhaja wato ta website ɗinmu. Saboda haka shin ta ya za a yi? Abin da za a yi a nan shine idan muka zo mu shago za mu tarar da wasu ababai. Abin da za mu lura a nan shine mu dubi farashin abubuwan da muke gani a nan. Za mu tarar da cewa nan muna da bajin nan a naira 1,000, a nan 1,250 sannan kuma 1,250 kamar da muke iya gani a nan. To idan kai rajista wato ma'ana na jarumin malamin gida duk wani abin da muke saidawa a wannan shagon banda abubuwan da muke ba da kyauta duk abin da muke sayarwa yanzu haka zai zamanto an katse maka wato an ma ragin kashi 50 cikin 100 ma'ana in ana sai da abin 1,000 ne kai 500 za ka saya don ka rajista da mu. Kuma idan ka rajista wato 5,000 to kana daman kwana 60 ma'ana wata 3 kenan da za ka ci moriyan ita wannan registration ɗin da za ka yi. Sannan kuma idan kana baradan malamin gida tsawon shekara guda ne 20,000 ne amma a yanzu haka muna yin garaɓasa zuwa 10 ga watan 10 na 2025. Ita kuma shafin jarumin malamin gida yanzu haka muna a naira 3,000 ne da 500 amma 10 ga watan 10 na wannan shekara wato 2025 za ta koma 5,000 da kanta. Saboda haka bari in nuna mana dalla-dalla yadda za mu yi rajista yanzu. Idan na zo ni zan zaɓi wato jarumin malamin gida. Idan na zaɓa za ta fito min kamar yadda muke iya gani sai mu zo mu sai mu ce add to cart wato zan ɗora ta bisa kwandon cefe ne. To cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba zan zo ne nan ne sai na ce view card domin in ga jerin abubuwan da na sanya domin in sayayya domin ita a shagon za ka iya ɗora abu 2-3 da suka saya a lokaci guda. Saboda haka cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba zan gangaro nan inda aka ce proceed to check out. Idan na danna
za ta kani a wannan shafin. To kamar da muke gani ban yi wato login ba, to zan zo mu nan wato inda aka ce ci gaba da Google. To idan na sa ci gaba da Google dama na riga na sanya ta email address ina. In dama ka san in ka riga ka yi danna wannan dama kwata-kwata ma baka yi rajista ba, to kana danna ci gaba da Google ya fi ma ka sa wato email address ɗinka da sauransu. Saboda matsalan da ɗalibai suke samu wajen manta kalman shiga ma'ana password. To mun yi rajista da Google sai muka sanya wannan wanda kawai in har kana da wato ko wayarka wato Gmail ɗinka kawai in ka danna za ta kawo ka kai tsaye ta ce to za a amfani da wannan email address ɗin in ka ce shi kenan. To a gurguje bari in zo ni sai in zaɓi wannan Hezaco Sam ɗin kenan. Idan na zaɓa za ta ce ɗan dakata bari ta ɗan wani lissafi. To yanzu ta ce min barka da dawa, saboda haka tunda na riga na rajista bari in sake koma wato shago. To koma shago ke da wuya, zan sake zuwa nan domin in sayayya na. Sai in ce add to cart. Sai in ce view to card. Sai in gangaro nan wajen. To yanzu na riga na register, wato na shiga wato na login kenan. Sai in ce proceed to check out. To kaga anan dama tunda na riga na checking ga wasu bayanai na, kada manta a lokacin da muke cika wannan form duk inda muka ga akwai wato jajayen taurari, wato ya nuna cewa dole ne ka rubuta wani abu a wajen. Idan baka yi ba za ta bari ka ci gaba ba. Ma'ana na taɓa bayani akai amma don sake nanatawa dalilin da yasa muke sanya wayannan bayanan na mai saye da lambobin waya, saboda harka ta biyan haraji da ka iya taso mana domin kamfani ne mu. Sannan kuma abubuwan da muka sayar da kyauta za mu nuna mu ce ai mun riga mun sayar da wayannan kyauta ne, saboda haka ba za a ce mu biya komai ba. Saboda haka cikin sauri ba tare da lokaci ba sai na zo ni nan sai na ce wato place order. To nan take kamfanin nan ta Flutterwave wanda muka sanya a manhajar mu, kamfani ne da ta shahara wajen wato karɓan kuɗi a madadin masu manhaja, wanda zan zo in yi koyarwa ta musamman idan kana so ka buɗe shagonka kamar yadda muka yi a nan. To a nan ita Flutterwave za ta ba mu hanyoyi kala-kala da za mu iya biyan wato kuɗin rajista. To amma ni inda a cikin wato ra'ayoyin da suka bayar na fi amfani da wato bank transfer. To idan ka zo bank transfer za ta baka wato wata account number da za ka gani kana transfer, to shikenan sai kana gama transfer shikenan ka gama rajista. To kamar da muke iya gani a nan za mu ga an ce 3,500, sannan kuma ga account number, kuma kada mu manta wannan account number tana canzawa. Kuma za ka ga Sterling Bank, gobe za ka iya ka ga First Bank, wato tasu account din ne amma suna karɓa a madadin malamin gida ko kuma duk wata kamfani da ka sani. Bugu da ƙari ina so ne a cikin wannan koyarwan in maka wani bayani. Duk lokacin da ka zo wai kana so ka sayi wani abu a wata manhaja ko a ina ne, ka tabbata cewa idan ka zo ka nan ya danganci browser ka. Nan ɗin da nake nuna za ka gance view site information. To a nan za ka gance ma connection is secure, ma'ana ba wanda zai wato ɗebi wani bayanai akan katinka. Shi yasa ma nake cewa to kawai za a iya zuwa wajen transfer, amma akwai inda ake biya wajen amfani da katinka na ATM. Ina fatan an fahimta. To a gurguje bari zan zo ni nan sai in wato yi biya. To zan buɗe Opay ɗina in yi aiki da ita. To zan zo ni a shafin transfer. Sai na ce zan je wato account number da aka bayar kamar da muke iya gani a nan. So zan fara rubutawa, an ce 888 555 5 3
5. To sai na zaɓi sunan banki. Na zo ne sai na wato Opay ɗina kenan, amma za ka iya yi da kowace irin application da kake da ita na banki. To anan na ga sun nuna mun, sai na ce next, sai na ce confirm. To sai na ce 3,500 kuɗin da ake bukata na biya kenan. To sai na ce confirm. To sai na ce pay. To a halin yanzu ban san ko za ka iya gani ba, amma na riga na biya. To na'uran nan take ta gane na biya, kaga ta ce thank you for your payment. To in ta kammala za ta sake da ni fuskan manhaja domin na gafa ga receipt ɗina cewa na riga na biya. To kamar da muke iya gani a daga yau kenan ina da watanni 3 da zan samu daman shiga wasu shafuffukan da ba kowa ke samun daman shiga ba. To amma bari nuna mana wani abu a shago. Na zo ni nan shago, za mu ga abin da zai faru. Za mu tarar da cewa ga abubuwan da muke da su a nan. To bari in garwaya, wato sake koma shafin gida. Na zo shafin gida, yanzu na iya zuwa wannan shafin domin na kalli wannan bidiyon da dama tun can ban samu na shiga ba, kamar yadda muke iya gani a nan. Idan na zo ni sai in danna. To yanzu haka bidiyon wato tana yi da za ka yi amfani da shi na dindindin, wanda ba za ta katse maka bayan kwana 30 ba. To kaga alfanun wato rajista da jaruman malamin gida ko kuma baradan malamin gida kenan. To yanzu bari sake koma wannan shafin mu ta jarumai. To idan na zo ni nan sai in ce ina son soke Corel Draw. To ka gani yanzu ina da daman shiga in soke abin da nake so in soke ba tare da na samu wata katsewa ba. To idan na zo ni shago, ya kamata a ce yanzu abubuwan da ake saidawa yanzu haka za ta yi lissafi. Idan ta gama lissafi, duk abin da dama ake sayarwa 1,000, idan na je saya za ta mun rage. Saboda haka ina fatan mun fahimci yanda za a yi a biya registration na baradan malamin gida da kuma jaruman malamin gida. Kada mu manta cewa a halin yanzu muna yin garaɓasa, amma 10 ga watan 10 maimakon 3,500 za ta koma 5,000, wanda insha Allah kafin a lokacin za mu sake wato darasinmu na web design, wanda wasu manya-manyan kayan aiki da sai ka kashe makudan kuɗaɗe za mu sanya a shafukan waɗanda suka yi rajista. To ina fatan na ansa muku tambayoyi idan kuna ji kuna kallo na. Idan kuma yau ne kake zuwa wannan makarantar tamu, so nake ka danna subscribe, ka kuma sharing, ka kuma yi commenting akan abin da muke aiwatarwa. Wannan makaranta ce da ta shahara wajen koyar da kunshin na'ura. Idan har ka tambayi duk wani wanda ya shiga ko kuma ya koyi Corel Draw a Jami'ar koyon Corel Draw, na tabbata zai bayyana maka cewa mun yi kokari gaya wajen ilmantar da matasan arewa. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, nake cewa na gode domin zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma in ce kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai mun sake haɗuwa a wata darasin. Na gode.